Alhamdulillahi Rabbil Alameen, Ar-Rahman Ar-Rahim, Maliki Yawm al-Din, As-salatu was-salamu ala ashrafil mursaleen wa khatam al-nabiyyin wa sayyidil awwaleen wa al-akhireen wa ala alihi tayyibin at-tahireen wa ashabi salati al-mujahideen radwanullahi alayhim ajma'in. Wa muslimi, darasin da gabata muka zo da nassi daga littafin ar-risala na al-imam shafi'i, wanda mun ce shine farkon wanda ya azza wata ka'ida wadda ta sa malamai kowa ya zanna a inda aka san shi da shi, wato abu da ake kiran shi takhassus. Tun a wancan zamanin ya tashi, domin kafin shi din babu abin da yasa malamai su tashi su bambanta tsakanin wato tsakanin kawunan su. Wannan an san shi da ilimin fiqh da usul fiqh, da kuma ba a sa wasu alatu wayanda malamai su kasance suna tare da su, domin su ne abun fatawa, abun tambaya, sai zamanin al-Imam Shafi'i. Mun ce wannan abu bai samu ba a zamanin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da kuma a zamanin da ake kiran shi sigarus sahabati da kibarut tabi'ina, ba dan komai ba dan abu da ake kiran shi alamu tadayyun, yana nan ya tabbata a zukatan su. Babu wanda zai tashi ya nuna kansa shi malami ne domin son duniya ko domin neman shahara da sauransu. To abubuwan nan daga baya sun samu cikin tarayyar musulmi, dan haka shi al-Imam Shafi'i, duk da mun ce akwai al-Imam al-Ghazali yayi bayani, amma shi din bai bayyana su filla filla ba sai al-Imam Shafi'i a cikin littafinsa ar-risala ya tashi ya bayyana su. Kuma ga inda ya ajiye su kaman haka, yace wahiyul ilmu bi ahkami kitabillahi, wato na farko mutun ya kasance yana tare da sanin littafin Allah da hukuncinsa, sai ya bayyana su, ya bar su haka, bai ce fardihi wa adabihi, ya kasance yana sanin wato farillan hukuncin wato littafin Allah da kuma adabihi, ladubban alqur'ani mai girma, wa nasikhihi wa mansukhihi, ya san kuma ilimin nan da ake kiran shi an-nasikhu wal mansukh, shi ma wani ilimi ne mai zaman kansa mai girma, domin akwai abubuwa da ke tattare da shi idan baka san su ba baka iya yin fatawa, domin dole ne sai in ka san wannan hukunci wanda yazo baya shine zai shafi wanda ya riga shi. Kuma ilimin wato abinda zai shafe din nan dole ne ya zama daidai da abinda zai iya shafan sa, domin sunna bata iya shafan alqur'ani, sai dai abinda yazo daidai da ita alqur'ani yana iya shafan alqur'ani. Yawwa, to abubuwa kaman wannan duka karkashin ilmu an-nasikh wal mansukh wa amihi wa khasihi. Akwai alqur'ani yazo da abubuwa ga mammu wato masu fadi yana yin magana akan su bai bayyana su ba, sannan kuma akwai abu da yake khas ne alqur'ani ya tsaya ya bayyana shi sosai, da kuma irshadihi da wato inda zai yi bayani da kuma yayi nuni akan sa. Sai ya ce wastadillu ala muhtamal at-ta'wil, sannan kuma malami ya zama yana da istidlali akan abin da yake dauke da ta'wili. Darasin da muka yi ya gabata muka ce akwai nassin da baya karban ta'wili, wato bayyananne ne karara, ma'ana guda ɗaya kawai yake daukawa, baya karban tafsir. Da masani da wanda ba masani ba duk suna iya sanin shi, amma akwai wani abu kuma wanda yana karban ta'wili kuma yana iya daukan ma'anoni daban-daban. Misali wal mutallaqatu tarabbasna bi anfusihinna thalathata quru, wannan ta bangaren harshe ma dauke yake da ma'anoni har guda biyu, da ma'ana da kuma kishiyansa, domin quru yana iya daukan tsarki kuma yana daukan wato al'ada ta jini. Kenan idan mutum ya tafi akan al'ada ne hukuncinsa zai zo daban, idan kuma ya tafi akan tsarkin ne shi ma hukuncin zai zo daban wajen iddan da ya kamata mata ta tashi ta yi ta. Da kuma idan haka yace wa shadallu ala muhtamal at-ta'wilu minhu bimaza, yace bi sunan rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, sai yace fa idza lam yaji sunnatan fa bi ijma'in min al-muslimina, idan bai sami hukunci a cikin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ba to sai ya karkato ma ijma'in muslimi, fa in lam yakun ijma'un fa bi qiyasin, idan bai same shi a cikin ijma'in malamai ko sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama ba to sai ya yi qiyasi. Qiyasi kuma shine qiyasta abu da wanda yake da hukunci akan abun da bai da hukunci, qiyasta abun da yana da nassi akan abun da bai da nassi, kuma an sami tushin sa ne daga annabi sallallahu alaihi wasallama. Dalili ko shine annabi sallallahu alaihi wasallama yayin da ya aiki Mu'az ibn Jabal kasar Yaman, sai ya ce masa bima taqdi, sai ya ce fa bi kitabillahi, fa illam yajid fi kitabillahi sai ya ce fa bi sunnati rasulillahi, illam tajid fa sunnati rasulillahi sai ya ce ajtahidu ra'yi wala alu. Kenan anan ya dauki wannan ne malamai suka fassara shi da batun qiyasi, tunda ajtahidu ra'yi ai ba wai son kansa bane ba, a zai yi ijtihadi ne akan abinda yazo da nassi
kan abun da bai da nassi sai ya kiyasi akan sai bashi wancan hukuncin to shine fa bi ijma' fa bi qiyasin wa la yakunu li ahadin ay yaqisa yace hatta yakuna aliman bima madha qablahu min as-sunan yace ba a yadda ba mutun yayi kiyasi sai idan ya kasance masani ne akan abun da ya gabace shi na daga cikin sunnonin annabi sallallahu alaihi wasallama wa aqawil salaf da kuma zantuttukan salaf magabata na kwarai wa ijma'in nasi da kuma tarayyar mutane wa ikhtilafuhum da kuma sabanin su dan haka mun ce ilimin sabani yana da muhimmanci sosai sanin me yasa suka yi sabani sannan kuma sanin abin da suka yi sabani akan sa din nan ka tattaro su duka sannan kuma ka san wato tarjihi wato rinjaye ilimi ko ku wanda aka rinjayar akan wanda aka rinjayar da shi akan sa din nan shi ma yana da kyau sosai domin ka bambanta tsakanin matsaloli sannan yace walisanul arab da kuma sanin harshen larabawa domin akan harshen su ne alqur'ani da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam suka zo to idan baka san wato harshen su ba da kuma wato da kuma asrar sirrorin wayannan harshe ba za ka iya gina hukunci ko ka warware wata matsala ba domin ma'anoni daban-daban ne nasi guda ɗaya yana iya baka walakin lahu an yaqisa yati hatta yakuna sahih al'aqli mutum ba a yadda kuma ya yi kiyasi ba sai idan ya kasance yana da ingantaccen hankali domin wanda yake mahbul ne koko hankalinsa yana da dan rauni haka ba a yadda ya faɗi wani abu akan hukuncen wato musulunci ba yace hatta yufarriqa bainal mushtabahi wa ghayr mushtabih kuma har idan ya iya wato bambanta tsakanin mushtabih wato wanda yake dauke da shubha yana yake dauke da matsaloli daban-daban akwai abubuwa da suke shigowa masa da kuma wanda ba mushtabih ba wa sune al-muhkam qur'ani daman ya rabu kashi biyu ne akwai muhkam wanda shi bayyananne ne karara baya bukatan wani abu wato ba shubha tare da shi sannan kuma mushtabih shine wanda yake akwai yana sa rudani idan ba malami ne masani ba zai iya bambanta tsakanin su ya aje komai inda ya kamata to bayan karanta wayannan ka'idoji da al-Imam Shafi'i ya sa su cikin littafin sa wa masana zamu dibi masaloli kaman haka na farko zamu ga shine farkon wanda yazo da wayannan ya aza haddi tsakanin masana da wayanda ba masana ba al-haliku al-qur'ani tunda can yayin da yake sauka ya riga ya bambanta tsakanin mutane yace wayannan masana ne abun tambaya wayannan kuma awamu ne su ma ba wai laifi bane ba amma ya ba su kaida yace ku je ku tambaya idan wani abu ya tasa muku haka nan zamanin annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da annabi yana nan alqur'ani yana sauka bai ce shikenan kowa ya zama malami bane kuma ya zama mufti bane ba a suna nan tun a zamanin annabi amma kowa ya san inda ya kamata ya zanna kowa ya rike hannu ya zanna ya san matsayin sa sai daga baya zamanin sahabbai ma ba a sai matsala ba zamanin at-tabi'in wanda su ne kibaru tabi'in su ba sai matsala ba tabi'in ne a nan wanda ake kiransu al-wadda'una da al-qassasuna sun zo sun fara ma yin ƙarya akan annabi sallallahu alaihi wasallama kuma wasu sun zuyi da awan ilimi sun yi da awan istifta'i domin haka an sami malami kaman al-Imam Shafi'i ya sa musu wannan ka'idojin kenan na farko kenan mulahaza ta farko shine wanda yazo farko ya azza wannan ka'idojin na biyu yace ta'assurul imam al-waqi' al-fikri wal-ilmi alladhi kana mukhayyiban ala sahati al-islamiyya zamu ga kaman al-imam Shafi'i yayi tasiri yayi tasirantu da halin da ya sami kansa ciki na wancan zamanin me yasa saboda ai ya dunkula ilimin gaba daya bai bayyana ilimi ba bai sa bai ambanci ilm usulul fiqh da ilmul kalam da ilmul mantiq da ilmul khilaf da ilmul qawaid al-fiqhiyya wal maqasid da makamantan wayannan ilimomin duka me yasa bai ambace su ba na farko domin su kansu din a lokacin ba a samar da su ba tukunna shi usulul fiqh idan akwai wasu bawadir wayanda suna nan wanda ya sa musu kaidoji su kansa shi al-Imam Shafi'i din ne akan littafin sa wato ar-risala balantana maqasid ash-shari'a wanda su ma daga cikin usulul fiqh ne aka cire su da kuma al-qawaid al-fiqhiyya da kuma ilmul mantiq a lokacin baya nan ma ilmul kalam shi kansa din bai samu ba domin sai a wajen wato karshe-karshen karni na 3 da kuma farko-farkon karni na 4 kenan duk wayannan ilimomin ba a samar da su ba ma tukunna na 1 na 2 kuma
ilimomin nan a lokacin ba a da bukatun su wato bukatun su bata taso ba saboda me yasa aka sami ilmul kalam domin mutane ne daban-daban al'ummu masu dauke da wasu tunani akan wato kaunu duniya da khaliqul kaun wanda ya halici duniya da alakan da ke tsakanin kaunu da kuma khaliqul kaun din ne ya ta kasance domin haka suka zo da wasu nazariyat da wasu tunani akan me ya kamata ya kasance tsakanin shi wanda ya halici duniya da kuma wanda aka halice shi din dan haka suka zo suka ce ai wannan yana da sifofi kaza su yi kama da abin da ya halitta ne ko ba su yi kama da su bane suka zo suka shigo cikin al'umma ta musulunci wasu sun dauki wannan abin sun zo suna ta tambayan musulmi suna neman a ba su ansa domin haka malamai sun tashi sun ce to bari mu azza wata ka'ida don ta ba mu wayannan mutanen ansa daidai da ilimin da ko ku hankalin da suka zo da shi domin idan an zo musu da nasoshin alqur'ani ko sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ba lalle ne su karba ba saboda ai ba sai sun yi imani da shi ba dan haka za ka yi mukhatabar su daidai da hankalin su sai ka ce wannan abun to ga inda ya gino ta nan da ya gino daga nan kuma ya haka har a zo a samu a ba su hujja daidai da hankalin su aha domin haka khatibun nas bi qadri uqulihim daidai hankalin su ya kamata kai mukhatabar mutane sannan ilmul mantiq kuma ai muqaddimat ne da kuma nata'ij za a ce wannan abu kaza idan ya kasance kaza kuma ai natijar sa kaza ne shi ma yazo ne akan wato iqraru almasail alimaniyya ne shi kansa tarifin sa haka nan aka sami ilmul mantiq maqasir ash-shari'a kuma ta taso ne daga usulul fiqh to a lokacin ba a bukatun su ma sannan balantana a ce za a zo da ambaton su dan haka al-imamu shafi'i gaba daya bai la'akari da su ba bai kawo su ba cikin wayannan ka'idoji da bayanin su a cikin risala wato littafin sa na ar-risala umraduhu ila adami al-hajati fi dhalika al-qarn ila hadhihi al-ulum aha da kuma waton rashin bukata domin a lokacin ma'abidatul qarni thalith al-hijri ne inda allati nasha'at hadhihi al-umur nasha'at natijat az-zuruf al-fikriyyah wal-ijtima'iyyah allati dahamat al-waqi'ah al-islamiyyah ma'abidatul al-qarni thalith al-hijri malami yace ai wa'annan abubuwan sun tashi ne waton diba da abubuwa da suka tashi matarayyan musulmi a karni na uku a farko-farkon karni na uku idafatan ila ta'akhkhuri tadwini hadhihi al-ulum wato bugu da kari kuma wayannan ilmomin sun zo daga baya ne tadwinan allati lam tudawwan tadwinan ilmiyan illa fi dhalika illa ba'da dhalika al-waqt ba dawwana su ba ba rubuta su ba sai bayan zamani na al-imam shafi'i domin haka shi bai ma san da su ba bai zai sa su cikin wayannan adawat din nan ba malamai sai suka zo suka zana mana cikin wato jadwal cikin timetable wayannan abubuwa da al-imam shafi'i sun ba su sun sa su cikin wato sharuda guda shidda sun ce na farko shine al-ilmu bi ahkami kitabillahi adawatu nazar al-ijtihadi inda al-imam shafi'i kenan na farko sune sani da hukunce littafin Allah madaukakin sarki na biyu al-ilmu bi sunnati nabawiyyati mutun dole ne ya kasance yana da sani da ilimi da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama na uku al-ilmu bi aqawil salaf mutun ya kasance yana da masaniya da zantutukan malamai magabata sannan na hudu al-ilmu bi ijma'in nasi wa ikhtilafatihim sani da watan tarin mutane da kuma sabanin su inda yake kamar inda suka taru sannan kuma inda suka rabe mutun dole ne ya sani al-ijtima' wal ikhtilaf nabiyar al-ilm bi lisan al-arab mutun ya kasance yana da masaniya da harshen larabawa da kuma sihhatu al-aql mutun yana da inganci na hankali aha wa tafriq bayna al-mushtabihi wa ghayr al-mushtabihi mutun kuma ya bambanta tsakanin wanda mushtabihi ne cikin al-qur'ani da kuma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma wanda ba mushtabihi bane ba aha domin me yasa wannan yace adamu ta'ajjuli qabla tasabbuti mutun kada yayi gaggawa wajen ba da hukunci akan duk wata matsala da ta so masa kafin yayi tabbaci kafin ya tabbatar da wata matsala sannan al-istima'u ila al-mukhalifi wa aha al-istima'u ila al-mukhalif dole ne mutun ya sami wato rabo daga hakuri domin ya ji abin da shi wanda ya saba masa din nan me yake cewa tukunna wannan yana tabbatar mana da ka'idar da malamai wato sun fade ta kuma a cikin darasin mu da ya gabata mun fada cewar adamul inkari fi masail al-ikhtilaf kada mutun ya kushe ma dan uwansa
idan ya aikata wani abu cikin matsalolin da suka ba aka ba su taken masailul ikhtilaf, watan abubuwan da aka yi sabani a cikin su, malamai magabata suka yi sabani cikin su. Dan haka idan kaga mutum yana aikata abun da ya saba maka, muddin wannan abun yana karban sabani, to kada ka kushe masa, saboda ai mai yuwa yana da wata ka'ida wanda ya kafo akan ta, ya dogaro da ita, yana yin aiki da ita. Kuma akwai misalai da yawa wanda malamai suka zo da su, mun ambata wasu daga cikin su cikin darussan mu wanda suka gabata. Sannan kuma al-insafu minan nafsi, mutum yayi adalci da kansa, akan kansa. Wato idan kaga cikin matsaloli da ka zo da su, koko cikin hukunci da ka gina wata wani abu a kansa, koko cikin dalili da ka yi dogaro da shi, ka sami akwai kuskure cikin sa, koko ka sami rauni ciki, to ka yadda ka ce ai nayi kuskure, ka yadda ka sauka daga wannan ra'ayinka da ka gina shi akan wannan hukunci din nan, ka bar shi, domin ai wato ka kuskure ka samu cikin ta, sai ka bar ta. Domin idan ka ci gaba kuma akan ta, to ka bi son kanka ne, kuma wannan abu ba a son shi cikin sha'ani na ilimi. Dan haka ka yadda kawai ka ce ni nayi kuskure, kuma malamai da yawa kai ba ma kuskure suka yi ba. Domin al-insafu minan nafsi, adalci da kai, wasu daga cikin su manya-manyan malamai, musamman kamar Imam Ash-Shafi'i din da kansa, yana barin abin da ya yadda da shi idan ya je gun wani malami wanda ya yadda da iliminsa, sai ya bar shi. Musamman ma misali kamar matsala nan ta al-qunut, tunda an san al-Imam Ash-Shafi'i mun ce al-qunut sunna ce a gunsa cikin mazhabarsa. Idan ya je al-Kufa ko Basra, kasar inda aka binna al-Imam Abu Hanifa, sai ya bar yin aiki da al-qunut. Ana tambayin shi, ya imam mun san ka inda kana Baghdad da Misra kana yin qunut, sai ya ce a garin da nazo din nan fa akwai babban malami wanda ya gabace ni, kuma wannan malamin abun dogaro ne, shine mai magabace mu duka a cikin fiqhu, annasu kulluhum iyalun fil fiqhi ala al-imam Abi Hanifata. Dan haka na sallama idan nazo bana yin wato al-qunut dan girmama shi. To kaga kenan al-insafu minan nafs, idan kaga wannan matsala ce wadda shi din a gunsa ta inganta, yana yin aiki da ita amma yana bari, to kuma ka ce ba ka da hujja akan abu, dole ka bar shi kawai, ka sallamar cewar kai kuskure, dan babu wanda bayan kuskure, kuma kullun yukhadhu minhu wa yuraddu alayhi illa sahibu hadha al-qabri sallallahu alayhi wa sallama, kamar da Imam Malik radiyallahu anhu yake cewa. Sannan kuma Imam Shafi'i an samu an ya tabbata daga gunsa yake cewa idza sahha al-hadith fadribu bi ra'yi urd al-ha'id, idan hadisi ya inganta to ku daura ayina ku jefar da shi akan bangocin. Sannan al-Imam Malik radiyallahu anhu kuma yake cewa idza sahha al-hadith fa huwa mazhabi, idan hadisi ya inganta to wannan fa ita ce mazhabata. Dan haka mazhabar da wato wannan mazhabobin duka akan sunnar Maiki sallallahu alaihi wasallama, babu wanda zai iya ce maka wato kan ra'ayi ne suka gina ka zo ka bi sunnar Maiki sallallahu alaihi wasallama, sai ka ce masa kuma ina sunnar Maiki sallallahu alaihi wasallama banda wayannan malamai wanda su komin su dukkan ijtihadin su nema suke su yi dace da sunnar Maiki sallallahu alaihi wasallam. Idan sun bar wani abu kuma sun ga wannan abun bai tabbata ne gun Annabi sallallahu alaihi wasallam bane, dan haka ana iya samu mazhaba kan mazhaba kan mazhaba. Me yasa? Ba wai dan ya kafa mazhaba wanda za ta dauki sunan sa bane ba, a'a, shi ya gane wani abu wanda shi malamin sa din mai yuwa ya gane shi da wani fuska daban. Idan hadisi ne to mai yuwa malamin sa ya fahimce shi cewar yana da rauni, tinda yazo da wannan silsilar, kuma wannan silsilar akwai wani din nan cikin ta, wani kuma idan ya kasance akan a cikin wannan silsilar yana illanta ta, to dan haka zai bar wannan silsilar, sai ya dauki wata silsila kuma daban ya bi ta. In yaga wannan silsilar ta kai har gun Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ta da illa, wannan mutumin da illanta wannan silsilar baya tare da wannan silsilar, sai ya rike ta hannu bibbiyu, sai ya ce wannan hadisin ya inganta gona, duk da kasancewar sa bai inganta gun malami na ba, sai ya aiki da ita. Kaga kenan anan dukan neman gaskiya suke, neman gaskiya ne ya kai su ya saba wannan abun, kuma ya rike wannan abun, kuma yayi aiki ne da fadin shi shehin sa idza sahha al-hadith wa huwa masabi, sai ya rike shi yana aiki da shi. Kenan babu wanda yana da son kansa da kuma son ra'ayin sa dan ya kafa wani mazhaba a kansa. Don haka malamai inda kaman su dukan mu mun bi sawun su ko mun bi ladubban su, da mu sami sabanin da muka sami kansa ciki ba a cike, mun sami kanmu cikin sa yanzu ba, da kuma mun sa kanmu cikin inuwa, da mun sama mu kanmu lafiya, domin akan kananan matsaloli wanda ba su taka kara sun karya ba, sai kaga dayan mu yace shi akalla dai
yace ba zai yi sallah bayan wane ba me yasa domin ai shi din yana karanta basmala kafin yayi hamdala koko domin yana yin alqunutu wayannan matsalolin kuma abubuwa ne in kadan koko baya yi misali kai in kana yin alqunutu wane baya yin alqunutu sai ka ce ni bana yin sallah a bayan sa babu wayannan abubuwa malamai kansu sun yadda ai sabani a kansu kuma kowa yana da dalilin da yasa yana yi ko baya yi din nan kenan malamai wasi'ahum falisauna ma yasauhum kamar yadda suke cewa wato ya ishe su ya ishe mu abin da ya ishe su mana wannan abin da ya ishe su kuma shine kaida ce ta ilimi sun ginu akanta kuma sun sallama mata kaida fikiya wanda ke cewa la inkara fi masa'id al-ikhtilaf kenan wannan yana tafiya daidai da darasin mu da muka bashi taken wato tsatsauran ra'ayi a tarihi musulunci wanda muka samu wasu ma sun halatta jinin wasu domin sun saba musu akan wasu wata kaida wanda su din sun ginu akanta to insha Allah yanzu mun tsaya ne akan wato karshen karni na daya kenan inda mun ce malamai wanda su ne sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai da tabi'an tabi'ai wanda su ne kibaru tabi'ina kenan da kuma almajiran su tabi'in tabi'in din nan duka wannan wato ka'idar su koko ladabin da suka tafi da shi guda daya ne a lokacin babu bambanci akan wato akan malamai tsakanin malamai sannan kuma babu ka'ida wadda aka gina ta dan ta bambanta tsakanin malami da wanda ba malami ba me yasa kuma abin da yasa shine wayannan mutanen tsarkakakku ne kuma akwai amilu tadayyun tare da su akwai karfin imani tare da su ba a taba samun wani wanda bai da ilimi yayi da awan ilimi ba ba a taba samun wani wanda yake shi daga ammi a wato daga awam ne ya tsallake ya shigo wato gonan malamai ya fara yin barna cikin wannan gonan dan haka ba buƙatan sanya wayannan ka'idojin sai da zamanin al-Imam Shafi'i yazo sai ya fara zana wa mutane wayannan ka'idojin wayanda malamai sun sanya su guda bakwai guda shida ne kuma ga sunan mun karanta su akan su ne kuma sauran malamai da suka zo bayan Imam Shafi'i suka yi gini akan su kowa daidai da buƙatan zamanin da ya sami kansa ciki da kuma buƙatan lokaci koko wuri da ya sami kansa ciki yana yin ƙari koko ba za mu ce yana yin rage ba saboda ai matsalolin duniya sai dai karuwa suke ba wai raguwa suke ba kuma ba sa tsayawa waje daya dan haka mayatanaha la yumkinu an yuhita bima yatanaha matsalolin wato wayannan ka'idojin da Imam Shafi'i ai mutanahiyat ne wato kan wani zamani ne suke iya tsayawa kangen su koko a ce bodan su zamani ne na musamman zamanin Imam Shafi'i zamanin da yazo bayan sa kuma ai zai iya daukan wasu matsaloli wanda ba sa nan a zamanin al-Imam Shafi'i dan haka malamai da suka zo bayan sa sai su kara wasu ka'idoji wanda kuma su a hankali zamu karanta su a al-qarni na biyu wanda ya zo bayan shi al-Imam Shafi'i kenan da kuma al-qarni na uku kai dan haka sai zamu ga ya malamai suka yi wato suka fayyace matsala bayan samun wayannan matsalolin domin su raba tsakanin wayanda su malamai ne da kuma wayanda ba malamai bane ba dan su dawo da su a gurbin su kamar yadda Allah ya ajiye su sannan kuma ya bayyana su ya sa musu wato ayoyi ya raba tsakanin malamai da wayanda ba malamai ba kuma haka nan sabon annabi sallallahu alaihi wasallam suka tafi akan wannan tafarkin sai daga baya kuma zamani ya zo canza da fatan Allah ya taimaka mana akan wannan tafiyar kuma ya ba mu haske ya ba mu lokaci ya kara mana kuma lafiya don mu tabbata mu bayyana wayannan abubuwan inda ya kamata dan uwan mu da kuma mu kanmu din mu amfana da su dan samu sauki ma al'ummar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama cikin wayannan matsaloli da aka sami kansu ciki na sabani da rashin jituwa da rashin fahimta wanda suka zo suka rarraba tsakanin su kullu hizbin bima ladaihim farihun faqadallahu wa sadda khutana ila kulli khair wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh